Allah ne yin sallah da kake yi zikiri ne, ambaton Allah ne yin sallah ga baki ɗayanta. Ka ce la ilaha illallah muhammadu rasulullah kalimatu shahada kuma miftahul janna, ambaton Allah ne. Don haka Allah ka taimake da akan ambatonka da gode maka. Malamai suka ce me yasa aka gabatar da ambato gabanin godiya, saboda idan mutum bai ambaci Allah ba baya gode masa. Duk mutumin da bai ambaton Allah to baya godiya ga Allah. Musamman a yanzu muna da bukatan tsananin ambaton Allah. Kacaniya na duniya da ke ɗauke hankalin mutum daga ambaton Allah ya yi yawa. Musamman matasa da sauran jama'a an yi riko da social media matuka da gaske. Wani idan ka duba hours da yake spending online kusan kowace rana zai yi awa 10 ko 12. Musamman waɗanda Allah ya taimake suke da unlimited internet kyauta yake samu, ko a wurin sana'arsa ko a wurin aikinsa ko a wajensa a gidansa ko wani abu.